Sako zuwa ga sistoci, sako zuwa ga sistoci. Ya rabbi ila kai nake sawa, kaliki na a farko. Zan baiti akan sistocin karnin Musa yayi karko. Ka iya min dan kai kake mini kullum in zan tura sako. Da ɗan ikilasi in yi ko da turanci. Salati ya ilakanin kashi ga annabin kaɗai tsayayye, wanda ya ɓoye dukkan shahidai ba mu gani suna nan a raye. Sa'ali na annabu da waliyai kiransu shine kiranye. Zakzaky mai kiran adalci. Shine wanda ya kira al'umma a koma ga Rabbu sai shi. Tsarin da yake muguntar mu akan sile san ba mu san shi. Shine wanda ya ba da ‘ya'yansa fansa ga addinin shi. Salamu alaika na maka baitoci. A ya umar mu zinakin koyar da mu haƙuri jaruma. Ke kika koyar da sistoci sanya hijabi ta mu umma. Dan haka kin zamo allabi ga mata dole su girmama. Ummul shada a gaida mai yanci. Sako na zuwa ga sistoci babban aiki na akan ku. Na farko tsarkake zuciyarku kafin ku iso kan ɗiyanku. Ku zam nagari ku zam nagartattu domin taimakon mahadinku. Idan ya zo a rayuwar yanci. Idan kun gyara kanku to komai zai tafi daidai al'umarku. Ku samo zuri'a ta gari su taimakawa mujaddadinku. Taken nasara ga dukkan al'umma tsarkake mu'amalarku. Sai Rabbu ya tallafa mu je gaci. Batun nema nake bayani neman ilimi hakika da shi ma. Ku tashi ku nemi ilimi ko ilimin boko da na islama. Ku inganta shi ku tallafa wa iyayenku da mu'amala ma. Sai mi rayuwa cikin yanci. Mu dawo kan sana'a sistoci ku daure gurin gayinsu. Ko da miji ko ko babu miji ku yo dogaro da kayukanku. Wannan sana'ar da zaki yi sista zai matuƙar taimakon gidanku. Sai ku yo rayuwa cikin yanci. Batukan sa hijabi a addini wajibi ne ga kowa. Ki sanya hijabi ki yi koyi da ummazi na uwa ga kowa. Kar da kumanta ku ne ake yi wa take da Zainabawa. Ku kula sisters ku daina tsiraici. Ku zama jagadu ga ummazina da Allah masu Zakzaky na.
kar ku yi dukkanin abin da zai sa a yi gitir 'yan uwana. Kuna fada ni'ima wanda sai ku ko an kare ku gane batuna. 'Yan shi'ar sa Imam Ali mun ce salamu alaika ya da allama gausi na zamanina. Ina so ko da yaushe in ta ganin fuskar ka shugabana. Ya maula ya Zakzaky sidi kai ne kiblana. Kai zan kalla abin da ya dace. Sunana Mahdy na Zakzaky, anan nake so na huta. Wannan aikin da na yi shi zuwa ga shuhada zuriyata. Na sadaukar da ita gare ku shuhada in kun ji ta. Ku kai wa batuliyar abin ta ce. Bani da wani buri da ya wuce in yi shahada 'yan uwana. Duk sanda ilahu ya amsa wannan roƙon na wa alihina. Taya ni da murna don kwana dace na ga sanyin idona. Imam Hussein Sidi mai 'yanci.